addini ba zai taba yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa baka girmama manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa baka girmama manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba, duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai kaga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin? Ya she wannan video. Wallahi ganin sa nayi, ban san yaushe yayi ba, amma dai ganin sa nayi a ƙara sa shi. A ƙara sa shi. Na'am. A ƙara sawa jama'a su ji sarki. To masha Allah. Addini ba zai taba yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa baka girmama manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa baka girmama manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba, duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai kaga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin? Na'am. To dan Allah sarki, wannan magana ba ita muka faɗa aka ce mana yan bidiya ba. Aka ce mana mushrikai mun ɗauki haƙƙin Allah mun ba wa annabi. Tauhidi to gashi dai in mu yan ɗariƙa ne gashi Aminu Daurawa. Yana magana yake cewa daga girmama manzo Allah yake shiga tauhidi. Ashe ba wai sai ka samu tauhidi bane ka zo ka ce aka girmama annabi. A annabi ake fara nema ya tsaya a zuciyanka. Shi ne maganar da muka yi ranar. Mutane kasumance manzo Allah fa ya riga waɗannan abin da ake cewa arkanul islami din zuwa. Shi ya zo da su. Ya riga su zuwa. Ya riga sallah. Annabi ya riga azumi. Annabi ya riga zakka. Annabi ya riga hajji. Kuma an yi lokacin da annabin kawai ake so ka bi, sunanka musulmi, sunanka mumini, ba lokacin da ba sallan, ba zakkan, ba hajjin, ba azumin, ba sadakan, babu komai sai annabin shi dai Allah yake so. Da haka lokacin sai da tuna Khadija alaiha salam, da haka ta shiga musulunci, ta tarar da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tana tare da abinta tun kafin a farlanta mai sallah da zakka da hajji da azumi, ta kuma yi imani da abinta. Da haka babban sahibinsa sayyiduna Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya tarar da annabi, ya bi annabi kuma yana musulmi lokacin ba sallah, ba zakka, ba azumi, ba hajji. Da haka sayyiduna Umaru shi ma ya zo ya shiga musulunci lokacin ya bi annabi yana mumini, ba zakka, ba sallah, ba azumi, ba hajji. Da haka sayyiduna Aliyu amirul mu'minina alaihi salam ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ba zakka, ba hajji, ba komai. To yau kuma ka zo kana cewa wai sai ka tsayar da waɗannan kafin ka ba annabi, mahaukaci ne kai. Su ma abubuwan da kake gadara da su din ba sa tsayuwa sai da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa tsayuwa sai da annabi. Shine maganin nan ta malamin Daurawa, ko tauhidin ka Allah ba zai karba ban ba girmama annabi. Wannan haka take wallahi. Wannan maganar tasa wallahi da naji maganar nan dazu, akwai wani dan uwa ne ya turo min, sai di Kamilu ya turo min. Wallahi tallahi, wallahi sarki zaki kaman bacci nake yi, na tashi na zauna na kai minti 5 na yi cir in danna in ƙara ji, in danna in ƙara ji, na ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Kaga alkhairi ya samu. Da aka mu su kwantar da hankalinsu, muna kiran wahabiya su kwantar da hankalinsu. Abinda suke ganin, yanda suke ganin gaba fada ba haka muke ba. Ko da sun ji wani lokaci muna dan sosa malaman su, muna musu cakulkuli, an gane muna yi ne saboda su ma suna dan tabo namu, sai yasa muke dan sose malaman su wani lokaci. Amma su gane ba, wallahi tallahi in mun haɗu da akan annabi mutuncin manzo Allah ya tsaya, ba mu da muka ce wai Shehu Ibrahim sai ka bi shi, ko Shehu Tijjani sai ka bi shi. Ni na bi Ibn Taymiyyah ne da zan takura maka in ce sai ka bi Shehu Tijjani? Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya. Ni na ba dan Abdul Wahab da zan takura maka in ce sai ka bi Shehu Ibrahim? Kai Allah bai haska maka ka bi shi ba. Alan Rabi'u sai a je ka rike wanda ya maka. Ni ma ban nan rike wanda ya min, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma Allah ya hada mu dole dukkan mu sai mun girmama shi. Shine wanda Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi annabi za ku shiriya.
yawwa Allah ne ya ce adi'ullah wa adi'ur rasul, ku bi Allah ku bi manzo Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In kun ce daga sai kuna son Allah, annabi ya ce ku bi ni. In kun bi ni Allah ya gan ku tare da ni, sannan Allah zai so ku. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana akan sa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Da lokacin da bayi suka yi zunubi suka cuci kansu sun zo gurin ka ya rasulullahi, suka nemi gafaran Allah a gaban ka, sannan ka nema musu gafaran Allah, Allah ya ce da za su same ni ina mai karban tuban su, ina mai gafartawa zunubin su. Allahu akbar. Allah ne ya ce mu rike annabi, shine kofar mu, shine silatul wasli bainal khalqi wal haqqi. Annabi ne gada da take hada Allah da bayi. Babu annabi babu Allah, wallahi. Babu annabi babu Allah. To ta ina zaka ga Allah? Ka san shi ne ta ina zaka san shi? Wato annabi shine shi kawai. Shine kawai annabi, shi yake hada Allah da bayi. Sai ka bi annabi ka je gurin Allah. Duk ran da duk wanda ya sake annabi ya ce zai tafi gurin Allah, dan wuta ne. Dan wuta ne. Dan wuta ne. Yawwa, ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka san Allah, ta kan manzon Allah ake zuwa gurin Allah, ta kan annabi ake bautawa Allah, ta abin da ya so ya ga dama ya ce bautan Allah ne, ta kansa ake bautawa Allah. In ya ce baya so, haka zaka hakura. Sallallahu alaihi wasallam. Haka da sai yancin ka kwaya ɗaya ne, shine sai abin da annabi ya ga dama. Yawa, yancin ka kwaya ɗaya ne sai abin da annabi ya ga dama. Abin da ya ce bauta ne, wanda ya ce ba bauta bane ka hakura. Kuma bautan gaba ɗaya da sallan da zakkan da tauhidin da azumin da hajjin da sadakan da bin iyayen, sunan su zero in babu annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunan su zero. Wannan shi muke faɗa, yaka ji wani yayi gingingin dauki matsayin Allah, ba Allah da baka san shi ba sai ta nan annabi. To wannan maganar ta Malam Aminu Daurawa da maganar nan ta Ibn Taymiyyah yana da kyau su sani. Kuma yanzu sarki, in dai manzo Allah bai faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce in kaga Allah ya taimake ku, in kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta ku, ya ce Allah yana taimakon ku ne, yana azurta ku ne da albarkacin da ifai a cikin ku masu rauni. Haka manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Sa'ad an Mis'ab bin Sa'ad. قال رعى سعد رضي الله عنه أن له فضلا على من دونه. سيدنا سعد sahabin manzo Allah ne, ya ga cewa aini din nan ina da fifiko akan wani wanda yake kasa na fi wani, kila ni balarabi ne, ni mai kuɗi ne, ni mai kaza ne, yana ganin yana da ɗaukaka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce Sa'ad kenan, fahal tunsaruna, shin tsammanin ka Allah yana taimakon ku, wa turzaquna, kuna tsammanin Allah yana azurta ku, illa bi du'afaikum, inda ba dan albarkacin waɗannan da ifan cikin kun ba. Waɗanda suke da rauni a cikin mu, annabi ya ce albarkacin su muke ci, Allah yake azurta mu, albarkacin su muke ci, Allah yake taimakon mu. Idan na ci albarkacin mai rauni, na ci albarkacin mai rauni, Allah ya taimake ni, na ci albarkacin mai rauni, Allah ya azurta ni. Me tsammanin ka kuma da na ci albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi. Dan haka mutane su gane annabi shine kofan Allah, wa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ne kofan Allah. Duk wanda ya je kan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je kan Allah ba ta kan manzon Allah ba, to wannan mutumin ba zai shiga ba. Da haka mu abin da muke faɗa, mutane a rike manzon Allah. Babban mushkilan mu da izala shine ku ya hakuri ku kwantar da hankalinku. Batun zaka ga kullun suna magana batun bin annabi, san annabi sa annabi, duka gaskiya ne. Gaskiya shai da muna roka kamin ka je wurin shi ta wurin Ibn Taymiyyah, zancen da ya faɗa gold na ina son mu cire wurin da zaka ka maimaita mana insha Allah. Cewan inna qiyamal midhati wa sana'i alayhi da ya faɗa masu kyakkyawa da ka faɗa kan annabi. Shine batun da Ibn Taymiyyah ba, Ibn Taymiyyah yayi magana yace a cikin As-Salimul Maslul ya kawo shi. Yake cewa inna qiyamal midhati wa sana'i alayhi
wat ta'zimi wat tawqid qiyamuddin kulli. Tsayuwan yaban annabi, begen annabi, ɗaukaka lamarin annabi da girmama annabi. Ibn Taymiyyah ya ce qiyamuddin kulli